ya yi haka ba sai na yayyanka ma alade cinyoyin nan ba. Na je a cikin gida za a gyara. Amma yaron nan faɗin iska. Mu zo da kai aiki ka je ka sha da ce da ka sha ruwa. Zan yi maganin shi. Shi da rai da ma ya samu ya kai min wannan abubuwan gida. Ɓarden a ce in ya zo haka yi min wannan. Ha, oga ka gama ne? Sai yanzu kake dawo? Wallahi na ji ruwan ne a ci na bilayi. Ciki wannan. Samin gida. Oga, ya kaman kan ciki rago ne. Wanka. Alhaji zai fada oga. Kan gida Allah. To shi kenan. Zuwa wannan lokacin masu kuɗin nan in ba da haka ba kana ga za mu ci abinci ko baruna ban yanka a gidana ba wannan kai sai ka ɓarar da kashi da wuri ina ga kuma kai sauri ka dawo za mu je wani gida to bane ma Kana nan ke? ina na alaji Ya kai. lafiya kalau Har an gama aikin ki. an gama aiki yanzu na shigar da shi cikin gida ma To ai cikin ragunan na je na cikin gidan ake ce mu waye dai babu handi daga ciki ya kai. Alhaji ya ɗaya ragon tubule ce Tubule kuma? tubule ce alhaji To a cikin dabbobin da ma kan iya samu haka. ai alhaji ina ga gidan alhaji ta nemo ma da na je da na yanka ai shi kan nashi duka To yanzu me abu? abun goron da za To haka ne? Ina so. yawa alhaji ba da haka ba ma ci abinci